kutumar buro wannan kai baba gari ya zahi sai ka ce garoshi ta ko ina komi ya linke to kawai shiga zame in in barin duk abin da ya samu kawai a kwaso a hada in waya ce ta samu mu an so ta an kudade a ansa duk wanda ta fada kan shi Allah zan farke mutum in an sha abin shi ko ya kake ganin ta ne wai baba gaskiya haka ne yanzu ya za a yi shikenan nan naga akwai wanda ke dan gitta irin masu dan halin nan idan waya ta samu ba za a bari ba idan kudade suka samu ba za mu bari ba da ko ina ta taso za mu halada mu samu irin na kare kanmu din nan ka dai gane to shikenan haka kutumar burawa ba kalla can wani gaya amma wata andura yake rike yana latsa mu abinda muke nema dama kenan tashi mu je kan wayar da ke hannunka kai ba da wayar da ke hannunka ma ko wasu 'yan kudade duka ka ciro su ka bada ko maka balle ciro kudadenka kai hada da wannan duka an shi ta ita ma ba mu ta kamar ya abassa da wannan kawai ko da ita ya dan rage zafi kuma baka ni ko da ba dan haka ba sai na ma balle ba shege kai Allah kai ku tsaya mana ya kai ni ku da kallo na kun san cewa kananan iska ne da gani na kun san cewa na hiko iska to sai aka yi yaya ba bari ku dinga muku ko zarra ake ba irin ku ya kamata su yi zarra kai da gani na ka san cewa ha iskanci na hika dukkanin ku nan ba wanda ban yi iskanci ba ni za ku tara da wannan karhen ku da gani na kun san cewa ni ban yi kala wanda za ku yi makwace ba da gani na kun san cewa na hiko iskanci wallahi saboda kananan yan iska ne Allah a kwasan waya ma kuka tsaya har ma kun kwata ku tunanin ban mutum wata to ni lokacin da ne iskanci ran kama ban barin ka da shi ballata na waya to bari ne na kama sana'a saboda bai yiwa iyakakko nan cikin gari in taka an bakarin nan can cikin arna in yi iskanci dawo cikin kone tun zai maruba an san waya kuka hannunka ba za ta tara ma hankali goyon ba sai aka yi ne baba wai kana ji wannan hakke ga mu wannan magane ne kai ka fa na faɗi maku to ko za ka jaraba ka gani ne ba ta da wuri jikina na rantse da ubba da zaki sai in sassara ka nan wurin in ci naman kaɗanye babu abin da zai faru in ga ya tsaya ma to ko za ka jaraba ne ba ta da wuri billahi lazi ba ta da wuri a jikina wai ku ba ku iya zuwa ku je ku nemi sana'a sai sace cikin unguwa to ai hakan ma naga sana'a ce ai ko to wallahi nan ba sana'a ba ce ba billahi lazi kwara ku bari kai da gani na kasan cikin ku duk wanda na buga wallahi sai ya amai da gudawa dan haka shawarar da zan ba ku je ku nemi sana'a ban waya ta in aka kifa kai ka fa iya ban waya ta iya bakin ka kai Allah zan ma balle wai ku ba ku da sana'a tambayar malam ke ku ba ku da sana'a mu ba mu da sana'a ba mu san inda zamu je mu sana'a ba mu burin muka nemo mu anshi to ai inda tun warko wannan bayanin da kuka yi man da tun warko wannan bayanin kuka yi man ma ai da an zauna lafiya ba wai ku zo kuna man wani zare ba ku nuna za ku man zarra zo ka ba ni waya ta ku zo ku biyo ni yawwa baba ka ce za mu samu sana'a ina jin ka wace irin sana'a ce kake magana za mu samu kai dubi cikin idanuwa na ba irin zarrar da babu cikin idona yauwa da ne zarra amma yanzu Allah ya shirya ni sanadiyar wani bawan Allah mutumin kirki a Legas yake don haka ku je ku tambayi iyayenku idan har sun baku ni zan tafi da ku Legas a Legas din ma Aja za mu je Aja ma mun je Aja Elesakon ma za mu je wurin Saduku ana ce mai kakuwa mutumin kirki ne shi ya kirawo ni ya gaya man gaskiya ya bani sana'a yi wallahi Legas zuwa na samu alherin da bani tunani irin ku irin wanda ya taimaka ban san shi kan shi bai san adadin su ba ya taimaki sun yi dubu wasu sun yi aure wasu sun yi gida wasu sun taimaki iyayensu dan haka mutumin kirki ne sana'a gwangwani yake yi dan haka idan har kun shirya ku tashi mu tai tunda dai na ga matasa ne ku da karhin ku nemi halale ku wannan shine abin yi saboda Saduku wallahi ba zai taɓa barin ka lalace ban kana wurin shi kai daidai da sigari ya hana ni sha wurin shi ko dan sigari ba ka samu ballanta na barawo to abin da nake so ne ku je gidanku ku tambayo iyayenku ku zo ni zan tafi da ku ba ku sana'a
zan kai ku Legas. Ka ku tunanin kuma in na ce da ku Legas iskanci za ku. Ni ma wanda ya gaya man gaskiya na zama mutumin kirki wurin shi za mu je. Domin mutum ne na gari kuma na tabbata in na je zai anshe ku hannu. Mutum ne wanda ban san iya adadin ɗaruruwan matasan da ya taimaka ba. To shikenan baba, har ka sa na ji zuciyata ta yi sanyi. Yanzu shikenan kana nufin zan rabu da saƙi na da na yi ne ko da limamin masallaci zan zama ba zan rabu da wannan saƙin ba saboda amana ta ne. Amma tunda na ji ka faɗi wannan ɗan talikin mai albarkan nan ya kuwa yake ko ka kuwa shikenan zan yada dabai daga yanzu wannan ma na daina zan yadda ta zan bi ka mu je Legas din wajen ya kuwa yake ko ka kuwa na daina. Kuma yadda kai mu Allah ya maka iya ne tashi za mu je mu shawara.